buɗe registration na makarantar masussuka international schools, wato an buɗe registration kamar yadda aka saba duk shekara, sai dai adadin mutane da suke tuntuɓa cewa suna son shiga, mun san bamu da fili da zamu iya ɗauki dukkan al'ummar da suke son shiga masussuka international schools, sai dai gwargwado wanda Allah ya bashi damar shiga da ya shiga, sai a haƙuri da abin da aka samu. Kuma za a iya tuntuɓar lambar Dr. Mustapha Dutsen ma akan 080 sai a sa 30 sai 74 sai 43 sai 70, ko mu ce 080 30 74 43 sai 70, ko mu ce 0800 30 74 sai 43 sai 70. Saboda haka duk wani bayani da ake nema shi za a tuntuɓa, duk wani abu da yake da alaƙa da makaranta. Saboda haka yanzu za mu gangara wurin masu tambayoyi.